Giwar aiki ga tirelar kai ta ce. Giwar aiki tirelar kai ta ce. Mai girma sabugar Mai girma sabugar majalisa sabugar mai aikin nan na garbu amsa tambayar akwai wanda ya kai shi ne. Giwar aiki ga tirelar kai ta ce. Giwar aiki tirelar kai ta ce. Mai girma sabugar mai girma sabugar majalisa sabugar mai aikin nan na garbu amsa tambayar akwai wanda ya kai shi ne. To shi yayi ayyukan na mun gansu a zahiri, zan faɗa wa al'umma su ji. Yayi Kai ku buɗe bakin ku ba guna gune. Yayi Sai ya baka taki ya baka gatani. Yayi Sai a noma dawa ya kai ta kamfani. Yayi Sai ka zo da tuta ya baka magani. Yayi Sai ka shirya girki ya baka tallafi. Yayi An ka tura mata su koyi sana'uwa. Yayi Wasu ɗinki wasu su sabulai. Yayi Wasu na turare har sun san su da kai. Yayi Na ga mata 300 duk da sana'unsu wanda sun zarra guda 3. Akwai marasa kafa da sun zarra guda 3. An ba su magani da kagan su sai gudu. Akwai fom na jam da an ka ba ɗalibai duka. Su 500 ko gaishe da sabo kai. Magunguna na ciwon ida sun fi 700. An yi wa al'umma mu koma gidan bakwai. Burtsatse guda 50 da yayya fi gari 7. Ku shaida wa al'ummar muna nan a gidan bakwai. Feshin magani na sauro an yi yafi wata 7. Mu cewa mutan gari su zaɓe shi sau 7. Gyaran gada hada da yasar kwata anai. Gyaran masallatai da gina wasu duk da yanayi. Ya gina kwamfuta santa don ilimi a kai kaya don karatu makarantu duk yanayi. Sannan da taimakon marayu da duk yanayi. Gyaran wuta taron su komar ga duk yanayi. Sannan uwa uba a noma ƙarshe yake yawa da injina na noma rani. Ya ba da taki ya ba da injina. Ya ce a noma duka abincin da zai gina. Sannan da azumi abincin ga yarraba. An raba baburan haya don a taimaka. Ya biya kudin karatu nan ma ya taimaka. Mai girma sabugar Mai girma sabugar majalisa sabugar majalisa nan na duba. Mai girma sabugar Mutafa sabugar majalisa sabugar ce sai sabugar Mai girma sabugar majalisa nan na majalisa sabugar majalisa nan na farko. Mai girma sabugar Mai aikin ba da tsawon majalisa sabugar kaiwa ya yi aikin sabugar Mai girma sabugar kaiwa ya kai sabugar majalisa sabugar dama dai duka 'yan majalisun aikin su ya yi kamar na sabon garbu. Kai dawo gashi ana ta mitin feli ai saura confusion daga confusion haka babu promotion. Wannan season ya zama end of discussion. Allah sauwa Yau ina fashion kawo contribution. An kawo motion ya zama disorganization. mun wuce wannan mu. Thinking wasu na overthinking. Wasu na overthinking, Talking wasu na overtalking. wasu sai yawan magana. Laughing muka muna over laughing. Allah ya samu dace. Amin.